Ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa a kundin Hausa TV. Lallai soyayya ita ce ginshikin rayuwa. Ku kalli wani bafulatani kuma masoyin NURA INUWA yadda ya kashe auren shi domin ya haɗu da wannan gagarumin mawaƙi. Wannan abin almara da yawa yake. NURA INUWA ya kamata ya rike wannan mutumi bafulatani a matsayin cikakken masoyin shi, domin kuwa yadda yake nuna soyayya shi karara ga mawaƙi NURA INUWA, kuma har ya tabbatar mishi da sakin matar shi da yayi domin ya samu lokaci wadatacce domin ya haɗu da wannan zakakurin mawaƙi wato NURA INUWA ya kai inna na. Amma kafin mu sako muku cikakken bidiyon ku ji yadda kalamansu ya kaya. Idan wannan ne farkon ziyartar ku wannan shafi namu mai albarka, to muna roƙo da ku yi mana subscribing kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkan shirye-shiryenmu idan mun dora. Idan kuma kun yi mana subscribing, to muna roƙo da ku yi mana comment sannan ku yi mana like akan wannan bidiyo. Mun gode, mun gode. Faɗi me kake so? Nura. Na'am. Nura, idan ka guje ni, Nura, a haka Nura, tsakanina da Allah idan har ka ga bai magana da kai yanda nake so ba, zan iya rasa rayuwa ta tsakanin na da kiyaye. Ba za ka rasa rayuwa. Allah ya kiyaye. A sanadinka, a sanadin sonka, wallahi hatta sa ina da aure kuma na kashe aure a Me kai zafi me fa don neman in zo in ganka kawai. To kai baka ji Nura yana kullun a rike aure a kula da aure ba. Me zafi? Ni waƙoƙin da yake suna To yanzu ya kake so mi? Faɗi ya kake so ai. Mu kara samu da gaskiya. Faɗi yanzu me kake so ai kai? Nura. Eh. Zuciya ba za ta yarda yi maka. Ka zo wani abu. Sarki. Nura, Wallahi ka gane. Sarki, saurare ne nan dan baka ba da ka gani na ko ba ban da shi. Ban mu yaran. To duba Nura, saboda Allah na taso daga garin Neja. Saboda Allah Me kake so yanzu ai? So nake na ji kawai me kake so ai? Don Allah Nura, ni dai ina so in kasance tare da kai. Don Allah Nura. Kamar ya. Don Allah Nura. Duk inda kake ni ina tare da kai. Ka san akwai wani Nura, don Allah na ce maka ni bani da wani uzuri in ba da ke in ganka tare da ni. Don Allah. Kana ji na? Don Allah Nura. Ka ji. Kana ji na? Ka yi hakuri. Yanzu ba ka gan shi kun gaisa ba? Nura. A ka dai ma kudirin kuma abin gaskiya bai yawa. Nura. Abin da kake faɗa ba abu ne wanda zai yi ba. ba. Ka guje ni tsakanin na da Allah zan iya irata rayuwa. Dan girman Allah ka daina faɗar haka. Don ƙaunarka wallahi tsakanin na har da girman Allah wallahi. A ba musu an kai ba amma dai abin da dai ka faɗi gaskiya bai yawa. Wallahi ka ga jiya a Kaduna ni kwana tun jiya ni taho. A Kaduna ni kwana. Ke mu ka haɗa wannan kuma ba wai musu mun kai. Sai ka buga waya aika muku. Wannan maganar da ka kana ji na. Wallahi ya zo karfe biyu na dare ya jani ya kai ni wani lungu a Kaduna ya ce man ko in bashi 6,000 ko kuma in rasa rayuwa. In da yaudara ce Yanzu kana ji na? amma Ni dai ce mai Kano zani don Allah ya tausaya ma har rusunawa a gabansa ne ina ta roƙonsa yawa Allah yawa annabi in bashi 4,000 wallahi. Masu kallon mu da sauraron mu, ku rika ajiye mana sakon rubutu a ƙasan wannan bidiyo. Ma'ana ku rika ajiye mana comment ɗinku. Hakan shi zai tabbatar mana da cewa labaran da muke kawo muku yana gamsar da ku. Illahirin ma'aikatan kundin Hausa TV muna masu mika godiya a gare ku domin kasancewa masu sauraron labaru da al'amuran yau da kullum da kundin Hausa TV take sanya muku a koda yaushe. Ku kasance da kundin Hausa TV domin ita kundin Hausa TV ta ku ce baki ɗaya. Kada ku manta ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa a kundin Hausa TV. Mun gode, mun gode, mun gode.